sarrafa wannan sai rantsuwa. To wannan rantsuwa kamar yadda annabi Ibrahim ya tambayi Allah yake cewa ya kake yi kana ta da mutacce ko ka raye yake cewa Ibrahim baka imani bane sai ce ina son zuciyata ta da sirri. To wannan ma ana yi ne dan zuciyar mutane da su. Zan yi ne dan zukata su da su. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah na zo wannan gari mai suna Gabakawa. Wannan gari da na zo ne dan yan faɗi martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in wayar da mutane kai akan addinin gaskiya shine addinin musulunci. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa na rantsa da girman waɗannan alqur'anan da ke kai na dari ko alillahi 313 gaskiya ne dukkan su daga Allah ne zuwa ga manzo Allah kuma in ka mutu akan dai wallahi tallahi aljanna za ka sai dai in kai tarayya da bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka so shi cikin zuciyarka wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana aljanna yanzu haka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi tallahi sida Abdul Qadir Jilani yana tare da annabi aljanna war haka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam billahi la ilaha illa huwa shehu Usman dan Bodiyo yana aljanna war haka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam billahi la ilaha illa huwa shehu Ibrahim Iyas yana aljanna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam war haka Allah in ƙarya nake ka sa wannan alqur'ani ya ci Allah in ƙarya nake Allah ka tunkudar da ni ke raka da ni ya Allah billahi la ilaha illa huwa abubakar gumina wutar jahannama tare da fir'auna da hamana billahi la ilaha illa huwa la ranta da kin wannan alqur'ani sama'ila iblis yana wutar jahannama tare da fir'auna da hamana Jafar da wai da ake cewa shine waliyin billahi la ilaha illa huwa yana wutar jahannama tare da fir'auna da hamana albanan zare ma yana can masallatan yankin zala makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda ya foundation da wanda ya gina da wanda ya bada ruwa da wanda ya ce sannan ku da aiki jama'a wanda ya ce sannan ku da aiki ba ma yana cewa wai sannu ba ta warke ciwo sannu ba ta warke ciwo aka ce amma tana da dadi ko to wannan la alal khairi ka fa'ili ya kamata la alal sharri ka fa'ili duk wanda ya ce sannan aka ji dadi in dai bai tuka ba wallahi sai ya ce da Allah wannan wanda ya kai dan kanshi makaranta yan izala wallahi sai ya je cutar ta Allah inda bai tire shi wanda ya kai ƴaƴan shi wanda ya kai ƴaƴan shi makarantar izala sai ya je cutar ta Allah billahi la ilaha illa huwa inda bai tire su ba hujjata ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran wa qudha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghilazun shidadun la yasuna ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun billahi la ilaha illa huwa mai kamar dan izala in ya mutu sai ya je jahannama matar da ta yi alaka da matar dan izala ba ta tuba ta je jahannama billahi la ilaha illa huwa idan na aje idan akwai wani shege wanda yake iyawa shi ma ya zo ya rantse kamar yadda ni idan na yi mantuwa cikin wannan rantsuwa akwai abin da ba rantsa da shi ba kamar aje alqur'ani a tuna mani billahi la ilaha illa huwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne irin mutane ba jama'a ni ne wanda su wannan rantsuwa a tuna mani to Allah kai ne wallahu mutum nuru wala qur'an kafir wala qur'an shirkun Allah abin nan da na faɗa Allah in gaskiya ne to ka sa in sauke alqur'anan nan lafiya in ƙarya ne Allah ka sa in gagara saukewa Allah kai ne wallahu mutum nuru wala qur'an kafir wala qur'an shirkun Allah da in badda mutum kai nan gurin gara ka halakar da ni Allah da ya bada mutum da ya gane ka halakar da ni Allah zan sauke kai ne wallahi mutum nura wala qur'an kafir wala qur'an mushrikun kike so sai kawai na abin ta da ya ce ya ce jama'a wannan magana gaskiya ce kun ga dai na sauke to wanda suka taba gani nayi sun gani kuma gaskiya muke bari ba naira ake bada billahi lati wannan magana gaskiya ce ku dai tsofaffi kuma ya yanku faɗa farko da auratayya da ya ga annama yaro ya zo ya ce ma ke me sake ka ba ki
tabbas aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih wa qul qawli kadhi wa sallallahu alaihi wa alihi ila siratil mustaqim wa ala alihi hakka qadrihi al-azim اللهم اني اسالك بما يجوز من اشكر من رحمتك كتابك واسمك العظيم وتذكر على وكلماتك التامات يا عزيز يا غفار يا رب العالمين